san ki cikin zuciya, ki amince da ni kukar da na zamshin wuya. Burina na ganki raina wa ki sanyaya, sai san jin kala kike yi wahainiya. Yan matan garin muke ce zinariya, Faruk Midiyan masoyin ki na gaskiya. Soyayyar ki zuci ta yi min na zamagiya, wani sa'in ki ganni tamkar mai shan giya. Ko aina cikin gari ina zagaya, tamkar manjunin ake yi mini dariya. San ban duba zolayar yan hauragiya, riba ai zama na so turbar gaskiya. Ki kudurce yaran ki san ba zan bar ki ba, ɗan adam ba jinin jiki ba zai rayu ba. Na sanya ki rai na soyayya na yaba, duk faɗin garin mu ban ga tamkar ki ba. Kukan zuci ban sani ko zai bar ni ba, san kya zuciya ba zan samu waninsa ba. Tarbiyya gare ki ga ki da kyan nasaba, toshe kunnuwa ga duk zancen yan uba. San kya zuci bai wuce ikon rabbi ba, na sha yin mafarki ma ban san ki ba. In na rasa kikin sani ba zan rayu ba, in na rayu ruwa ba zan yi ta ba. Mai kalubale ga sosan bai san shi ba, soyayya a zuci ke zamtowa guba. Kin zamgar kuwar jiki matsayin sayi ba, in kin yarda yanzu ban gina aure ki ba. Cutar so samun masoyi ne magani, in na ganki sai ki dinga yi mini farjini. Kin zangana na zamo tauraron gani, ga ki fara gare ki sannan da farin jini. In na rasa kishin kowa za ta kula da ni, dan wasu so ya kan saka musu